S. Abdul P.K. Ɗan sandan da baya canji Nalimun Abdullahi Allah ja kwana. Kun ga ɗan sandan da baya canji Nalimun Abdullahi Allah ja kwana. Wai cikin girma ne fa zan yi wa yayana da shi ne na fari a wurin babana. Nalimun Abdullahi shi ne fa yayana, na taya ka murna wallahi yayana. Ni dai burukuna ne Allah ya ja kwana, da kai da iyalanka ku ƙara nisan kwana. A wurin aikin naku a san ka yayana, a ganka je a barka kai fa hasken rana. Ina farin ciki da ƙarin matsayinka, da hali wallahi sai na ganka. Dinga murna ne a kan idanka, da babban matsayi ne aka ɗaura ka. Nalimu yayana, Nalimu yayana, Nalimu yayana, dan fa za na gane shi, na yi faɗi tashi, farin ciki na nashi, na ce ku zo ku gan shi, zo na ce mu raka shi. Nalimu yayana, Mama Abdulhamid na sanya da ke, Hajiya su wai ba gai da ke, rauniyan mata ki tsallake. Uwar gidan Tanimun ina kike, ina gidan Tanimun ki nan fake. Ina wuni ya gida ya kuke, duka yayana ina gaida su, duka yayana ina gaida su. Baban Sineni S. Abdul P.K, Baban Sineni S. Abdul P.K.